Kudi hakaran ku ya kadar Halima ba a kai ku girma ba. Ai hakuri hakaran ku ya kadar jo Halima ba a kai ku girma ba. Mutakabbir ya mafi karfi kana dan hikima kaban kaifi in faɗa a cikin li'ila fukar a zubo ban samu komai ba. Sakani tsakiyar rabu in talin kaya cire buya cikin buya marashin kaya mai kaya in gaya musu ba da tsoro ba. Manta ko biran buzarare a jiki in zama jurare kaga tutar Fatima jere ayi mun ba na karare ba. Hai salati rabu wanzaje kaga shi ya zama gadaje nabi ya ce mun ko ina ya je da zuwan da ba za ya dawo ba. Izini ya kamata in nema a daɗan yamma da alfarma har kili da a ƙara ban koma jaba da wahalar da matsa ba. Sai mata sallama zuwan farko ta bar makot na an miko sannan in mika ɗan koko a zuban ba dan halina ba. Tinti salamu alaiki madaniya salamu alaiki ashrafiya salamu alaiki mardiya salamu alaiki aliya salamu alaiki ya wasila salamu alaiki ta kamata salamu alaiki wanzuwata salamu alaiki zuciyata salamu alaiki uwar uwata salamu alaiki hakan na furta salamu ala wata makaranta salamu ala mai ba da gata ya gata mai kulla gata ya ta cikin sarkin sarauta yanda ta zo haka muka jita kuma a hakan ne za mu furta wayo Allah na nabinta in kika amsa za na huta ki mun babban da she in cira ba dan na gana kai ma. Masu ji ku fito ku zo haya lamari ya zo na soyayya zuciya da jiki ku saniya mutu ba dan ni na kawo ba. Wani lamari ne ya fusata ni ko in ce muku ya bagauta ni har ku ce na zo da rudani lamarin ne ba na wasa ba. Ƙaddarin gadar rabu ya ƙadarto shi ake sa wasu kokwanto kuma bayan tun azal ya fito alfijir bai canza suna ba. Kuma yaran kananun nisa matan ji na mizani bayan kai na ya kan tsani wanda san ba za ka rikito ba. Tana a addini da ka bar su kana a kaula ni maluku ba zai tausaya ma ba. Ga wasiyar Mustapha zalla in ka bi ta kawai ka shafa bala in ka bar ta kawai ka bulala ka sha ba kuma da roli ba. Ya ce mu kula da su Fatima kunji mu dinga jin motsin su har hanji ni musu kauna ba gani ba ji ko da wuya bai ce mu juyo ba. Zancen ana buko da yaushe su baya so a gajarta su kai ko dan
kake musu ai ba ka manta da wannan ba. Kuma ma ba fi su komai ba, wani ba zai kai su haske ba. Sallan ka ba za ka kai su ba, ko a cikin malakai kake girma. Yace sauna zai saka tufa kai kawai sai su, kina zai saka kai kisu. Kuma duk wanda ya cuce su ba zai ga da kyau a karshe ba. Koyawa 'yan musan su wajibi ne, a hadisi wanga nuni ne. Malai in dai kai musulmi ne to ba za ka ki wanga darasu ba. Surori amma kan wasu yayi kwari, an ji ɗauka da tasiri to ba a gani bayan da aka so ba. Kulla as'alukum tananan dai, kai a kama sai a san daidai. Aka zo harbar jama'i ba za ka kyakkyawar makoma. Wakilcin musu ɗaba sun fi shugabancin duniyar kafi, su yana ɗaba gairuhun wasu ba. To ba dan su ba kafiri ne kai, da kana yawonka a duhun kai. Yau sun masu tira ka kai, baka iya tina kai musu komai ba. A share su kuma na kyara ga mai san su, to wanda ya fasa koye su bai garuwa a cikin tukwane ba. Ana so ba dan wane ya so ba, kuma su ba ra'ayi ne ba, kuma su ba 'yan kaza ne ba, ba za a yi shari'a ba da kundi ba. Har kai musu tanadin wawa, ka cire burki da gaggawa, in ka tsaya ba za ku ka iso ba. Ladufin Allah yana gunsu, ya tare duka ya basu, bai sanya yi rayuwa ba su, to yadda na taka kasar su bai kai ba. Ku tare da su kuma ko kun ce ku ne nasu ba zai amfane ku komai ba. Su Allah Allah ne a mulkin su, annabi ne a sharafin su, su haske ne da aka ba su haske ba na ganin maganai ba. Kun kai kuma ba a jinku daga jin kai, duk mukamatu kun rufe musu kai, kudanda kuma zai ɗauki giwa ba. Safiyar Allah adam bayi, zahiri ɓuyan kudu yayi, sanya zafiya cikin sanyi ku kuke ba ku canza ƙarfi ba. Hai maza kuma shirya don barwa, makara an sai ta dangawa. Wani ma muka ba wa soyayya ba irin ta kaje ka dawo ba. Ga addini gar da gar kaya, za a sa gaba ta zamo baya. To an haife mu ainiya